ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana musulman duniya, ina muku barka da shigowar wannan wata mai albarka, mai falala, mai ɗimbin daraja. Da wannan nike ta yan uwana musulmi wani garaɓasa wanda ana yi duk shekara, dama can an sani ana yi, amma dan mu tunasar kullum za mu rinka kawo muku wannan program din insha maka Allahu kamar haka. Falala ne na lafulfulu wanda ake a watan Ramadan. Insha Allah za mu rinka kawo muku su a kullum ana yi, kullum ana yi. Yanzu muna dare na biyu, insha maka Allah za mu rinka kawo muku su, amma za ku ji wannan takaitaccen bayani daga bakin dan uwana Abubakar Sadiq. Nagode. Lafulfulu ne wanda in dai kana neman buƙatuwanka a wajen Allah, insha Allahu kai tsaye kawai ka yi shi, Allah zai biya ma buƙatuwanka. Su ne kamar haka: raka'a 6, Fatiha da inna a'dinaka kafa 5, sai wuridin ya qayyum 100. Masha Allah. Da waɗanda suke jin daɗi ko kuma wanda suka ga wannan faɗakarwar namu yana burge su, idan har suna buƙata su following ɗinmu a Saddaunan Samarin Kido ko Abubakar Sadiq ko Buhari Barawo, insha maka Allahu a kullum za ku rinka samun waɗannan faɗakarwar namu a wannan wata mai albarka. A yi following ɗinmu don Allah, kada a yi manta, a yi following ɗinmu, a yi like, a yi sharing, domin yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yan uwa musulmai su gani su amfana, don mu ji daɗin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu ji daɗin yaɗa wannan faɗakarwa. Mun gode.